banane daga banane kai daga banane daga banane daga banane daga banane kai daga banane daga banane daga banane daga banane kai daga banane daga banane. Shan wuya muke mutan kasar mu na ta damuwa, abinci yayi wuya gurin mu dole bi ta damuwa. Baka ci ka koshi ko ina balle ka sha ruwa, ga talauci ko ina yana ta ƙara karuwa. Rabbana ka ba mu sauki mu muke jigatuwa. Daga banane kai daga banane daga banane mana daga banane kai daga banane daga banane mana daga banane kai daga banane daga banane mana. Ina gida ina kwance ina jiran abinci, ga aboki ya shigo yana ta nuna kunci, ba kudin kashewa balle ya ci abinci, ko ina ya je wahala ce gami da kunci. Najeriya kasar mu shugaban mu na ta barci. Daga banane kai daga banane daga banane mana daga banane kai daga banane daga banane mana daga banane kai daga banane daga banane mana. Ban zuwa wajen ka karkace na ce ka bani, amma ka gane wata rana kila zaka ganni. Lokaci yana zuwa nace kawai ku ji ni, bana yin wulakanci ko na yi raini. Masu yi ku ci gaba in kun yi za ku gane. Daga banane kai daga banane daga banane mana daga banane kai daga banane daga banane mana daga banane kai daga banane daga banane mana. Duk abin da ma kuke kasar mu ya ishe mu, dole ne gaba daya mu tada hankalin mu, mu bar batun siyasa kan mu tada hankalin mu. Ba su nuna kishi ko suna cikin garin mu, Abba SS na ce ku zo ku jini, batun ga ya shafi arewacin kasar mu. Daga banane kai daga banane daga banane mana daga banane kai daga banane daga banane mana daga banane kai daga banane daga banane mana. Kan batu na rayuwa na zo na baku samfur, wanda ke da shi kallai sai ya tashi furfur, wanda bai da shi cikin su shi ya zan tumatir. Suna Abuja can zaune suna ta cin kuɗin mu, sun sani ba nasu bane kuɗin fetur. Daga banane kai daga banane daga banane mana daga banane kai daga banane daga banane mana daga banane kai daga banane daga banane mana.